ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafan littafi mai suna Bibiya ta ake yi na marubuciya Zainab Bawa. Duka dai a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Ayusha TV wanda ni jagoran shirin Nabila Aliyu Tudun Wada nake karantowa. Hanna ba ta nufi ko ina ba sai garden ta zauna akan resting chest sai kuka take kamar wanda dai shi aka aika ta duniya gani yadda take ya samu dubin nufan wajen tsayawa ya gama nazari akan ta dafa kanta da guwa tai ta kalle shi fare ne salsoho mai farin gemu yana da tsayi madaidaici sun koyar da kanta tai dan wani irin kurjini ya mata sun koya waye zauna da nishi alamun tsufa ya kama shi cikin sigar kwantar da hankali ya fara magana irin nasu na dattawa jikata na san kina cikin damuwa amma ki sani kuka ba shine mafita ba a kullun ki yau ta addu'a shine maslahar damuwarki sun koyar da kai tai ta cigaba da wasa da yatsunta murmushi irin nasu na manya sannan ya cigaba da cewa menene dalilin da zai sa iyayenki su zaba miki miji amma ki bijire musu sun koyar da kai tai hawaye ɗaya na bin ɗaya sai yanzu take da nan sanin maganganun da ta faɗa musu kuma a gaban waɗanda suka zo neman aurenta bai jira amsar ta ba ya cigaba da cewa kin san cewa babu wanda yake da muhimmanci a rayuwa irin mahaifi ki kasance a kullun mai son faranta musu girgiza kanta ta fara ya hawaye ɗaya na bin ɗaya a hankali ta furta ba haka ba ne to menene jikata ya tambaye ta cikin sigarar lallashi girgiza masa kai tai murmushi ya ɗanyi tabbas ya san akwai abin da take boyewa to ki faɗa min dalili har in dai ba ki so na zarge ki akan kin yi wa mahaifinki biyayya bin san cutar wanda yake tare da ni ne ko kaɗan ba na son wani ya sake cutuwa kamar yadda Najib ya cutu wannan mata ido ya yi na san gaskata abin da yake tunani cikin hikima ya ce ki ɗauke ni a matsayin kakanki ni na dauki ki a jikata ki faɗa min duk wani abin da yake faruwa da rayuwarki karki boye min komai insha Allah tare zamu neman mafita cikin yarda ta tsohon ta fara bashi labarin duk wani abin da ya faru har zuwa kwanciyar Najib a asibiti dogon numfashi ya ja sannan ya ce mata jikata tunda na ganki na san kina tare da sihiri a jikinki sai dai bai da karfi don a tunani na yawan addu'a da kike ne yasa abin bai yi karfi ba amma insha Allah da addu'a zamu yake su babu wani abin da ya fi karfin addu'a mutane musani ba wai kina da damuwa sai ki tafi wajen wani ya ce zai miki aiki a warware sihiri shine maslaha ba a'a akwai addu'o'i da yawa a cikin alkur'ani mai girma wanda su kadai suka iya sama dan adam waraka dan Allah mu kiyaye mutane zuwa gun wasu malaman yawancin su bokaye ne suke ƙarya da sunan malamai Allah ya kare nasiha ya mata sosai sannan ya ce ga addu'a ki ringa karanta ta karta bace a bakin ki da yardar Allah duk wani mai nafarki da shirri zai koma kansa waradda Allahul lazina kafaru bi ghairi lam yanalul khaira وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا حكيما وانا ادو حقيقه تانا maganin shari da kuma mai nufanka da shari a haka yayi ta mata nasiha sannan shi da ji ta samu mahaifanta ta ba su hakuri hana dagowa tai ta kalle shi jin ya kira ta da cewa jikata gobe ki zo gidana ki karbi sauran addu'o'in sannan zan sa ai ta saukar alqur'ani sannan abu na karshe ba wai dan na fito a dangin Abdullahi ba ya kasance yaro mai hankali duk duniya banda mahaifinki ban ga wanda zai so ki sama da shi ba ya so ki tun baki mallaki hankalin kanki ba ya so ki tun baki san kanki ba ina tunanin duk wanda zai aure ki a bayan sa yake amma ina so ki yi ta addu'a zaban alkhairi Allah ya miki albarka amin ta amsa dan hira suka taba sannan ya tashi har bakin kofar ta raka shi duk ya tsufa hankali yake tafiya sannan suka isa bakin kofa ta ja ta tsaya alamu ya mata akan ta shiga babu musu ta shiga shi ma bi bayan ta a bakin kofa ta tsaya ta durkusa goyoyin ta duka biyu sannan ta sunkure da kanta cikin ruwan murya ta ce abadan Allah ku yafe min nayi kuskure amma insha Allah bazan kara maimaita kamar sa ba mai martaba ne magana wanda dama tun maganar ta ta farko bata taba bata masa rai ba ya san dole ne da dalili gashi yanzu yanda ta tsuguna tana neman afuwarsa yasa yarin ya kara shiga ransa cikin sai gargantsuwa ya ce tashi ki je diyata miki mana komai ba Allah ya miki albarka a hankali ta amsa sannan ta tashi simsim ta fice mai martaba suka fito sun tsaye da zancen su na iyaye kowa ya amince amma suna so yaron su daidai ta kansu godiya mai martaba yayi ta musu ganin haka ya karasa suka tabbatar lalle wani al'amari yana da muhimmanci karfe 4 aka fara shirye-shiryen daukar amarya motoci ne na gani na fada akalla sun kai motoci 20 kowace baki ne wulik sun yi
tufafin suna jiran fitowar amaryarsu. Ita kuwa tana ciki ana mata nasiha sai kuka take, kamar wanda aka yi mutuwa da garin aka fita da ita da matan da suka zo dauka amarya. Mamace rike da ita suka shiga fada suka wuce dan anan zata zauna zuwa gobe akai ta gidanta. Hanna kuwa na daki iyakacin Hamida ne ta bisu iyakar ma an karama su a sashin Wazir Umar. Iyayen Abubakar aka aje ta kafin a gama biki. Sashin ya hadu sosai sai din Abubakar aka aje amare, sannan wayanda suka kata suka koma gida karfe kusan 6 Labba ta ga babu Hanna babu dalilinta. Gashi bayan magariba za a tafi dina daukan motar ta tai ta nufi gidan da garta lallaba Hanna ta biyo ta dan ita ta ce ba za ta ba. Da aka zo wajen shirya ma san da aka ce ta rikice ta ce ba za ta yi kwalliya ba, kuma dukan su hudun sai da Ummi ta dauko musu mai kwalliya. Da aka zo wajen shirya ma sai da suka adabe ta nesa ta yarda aka mata let make off amma ba karamin kyaufa ta yi ba. Karfe 9 aka fara tafiya wajen dinin su Hanna. Su ne karshen tafiya a lokacin da motar su ta tsaya a katafaren hotel din. A lokacin motocin MG suka danno hancin su cikin hotel din, fitowa suka yi a mota suka nufa ciki. Shi ma MG fararen kaya sa manya ba karamin amsar sa suka yi ba, gabaki daya sai daukan idanuwa yake. An fara gudanar da event kowa yana sha'anin sa banda Hanna da ta takure a gefe bayan da suka tafi ta amma taki. Shi kuwa MG gabaki daya ya gundura da zaman wajen, gashi bai kalla Hanna ba kuma an dame shi da kallo bane yan matan dake wajen. Duk da aka yi akwai wasu daga cikin sojojin sa a wajen amma hakan bai hana shi takura ba. Santa Ibrahim ya kai tsakiyar dare aka kira kanna Amarya kowa ya je amma banda ita ganin yadda Amarya ta bata rai take kallon ta yasa ta danji babu dadi. Da karkudin ta dauko ta nufi gun Amarya liƙe ta fara mata. Sai a lokacin MG ya ganta ya shagala da kallon ta ga wani kyau da tai, sai dai fuskar ta akwai alamun damuwa. Duk sai ya ji babu dadi ganin ta cikin damuwa a tunanin sa ko zancen auren sa da aka mata ne yasa ta cikin wannan damuwar. Bata ankara ba sai ji tai kawai an fara mata ruwan kudi na liƙe kamar da ita ce Amaryar. Jiya ta yi ganin wa yake yi mata manni ganin ya Jalal ya sa ta saki murmushi a hankali ta ce yayi ina ka shiga bana ganin ka dan tabu baki bana son hayaniya ne yasa barin gidan sai kun gama bikin ku zan dawo. Har da Salim ko Hanna ta ce masa ce mata yi a takaice san da ya zo daidai kun nan ta rada mata kin yi kyau dan murmushi ta kara yi ya dan kama haban sa ya kalle ta kamar mai son gano wani ba tattare da ita amma kin rami kadan me yake damin ki. Nare nare ta yi da fuska alamun ba ta son tambayar ganin haka ya sa shi jingilanta ya nufi wata kujera da ita. A lokacin ran MG in ya dubo ya baci har wani huci yake yi gashi idanunsa sun yi jazir. Ji yake kamar yaje ya shaƙe Jalal murmushin da ta masa ya tsaya masa a rai gashi ya wani ja mata ganinta ita kuma ta bishi runtsa idan sai kawai yana fitar da huci mai zafi da kyar ya iya fita yayi wa ango da Amarya Sadiki yana tashi kallo ya kansa. Daga nesa mutane ke ta daukan sa hoto dan wanda basu taba kallon sa ba ma yau sun kalle shi ba a TV ba a gaban su balle masu pictures wanda sun san za su samu kuɗi kowane mai photographer burin sai dauke shi. Da kare sai suka dauki pictures da couples din amma ya hade garin sama da ta kasa. Kusan 12 aka gama dana Hanna tace ita dole gidan su zata wuce da kyar labbataran rasheta. Tayar da ta bisin sashin Ummi suka nufa a lokacin dare yayi sosai yasa suka wuce dakin Labba. Wanka suka fara sannan suka kwanta. Najib an sallame shi a asibiti jikin sa ya dan yi sauki sai dai damuwa ce fara ransa don ko abinci baya iya ci balle magana. Iya tambayoyin duniyar nan amma sama babu amsa. Duk yan uwansa hankalin su ya tashi ganin halin da su yake ciki. Ko da yayin sai kira anti mama Amal bata fada masa ta san komai ba sai dai ta dan canza muryar ta ba kamar yanda ya saba ji ba sai ya bar hakan a hidimar biki. Washe gari da safe kokar ya basi ba Hanna ta sa Labba dole wai sai ta kai ta gida a haka ta tashi ta kai ta. Ummi na falo ta ga shigowar Labba cikin gajiya ta zube akan kujera. Ummi ne ta ce habibti daga ina haka da sassafe wannan wallahi Ummi Hanna ce ta ce sai na kai ta gida wai za ta je ta sha magani ba ta jin dadi. Cikin nuna kula da damuwa Ummi ta ce Allah ya sauki. Aminta amsa a takaice. Karfe 3 suka fara shirin yin budar kai wanda za a yi shi a cikin fada sai kusan 4 PM kafin aka gama shiryawar. A lokacin Hanna ta daidai da isuwa bata wani dade a wajen ba tana ta damun Labba akan ta tashi wai ta raka ta wajen Maduba ta gaida shi. Basu dauki lokaci ba suka dawo da yake adoyi kawai suka karbu sannan suka juyo sun samu ma an gama kawai suka wuce gida har da su Amira wanda gobe za su koma. Labba ne ta samu Ummi a ragi akan sallah ta idar da sallah. Sannan Ummi yawa sannu ina kika shiga na raka Hanna gun Maduba murmushi ta yi dan ko sunan Hanna aka ambata ta kan ji san yarinya a ranta. Yanzu wajen mai martaba zan je na ji zancen yanda suka tsaya akan zancen jiya sun je tambaya
To, tun jiya bamu samu dama mun yi zancen ba. Shi yasa yanzu zan je. Murmushin fuskar Labba ne ya fada da Allah ya sa an dace. Amin ta ce. Sannan ta mige ta sashi mai martaba a falo ta samu mai martaba. Cikin fara'a da girmamawa ta gaida shi. Cikin zolaya ta ce na biyo sahu ne. Dariya mai martaba ya sanne ce. Ko uwar yaro ba hakuri ana so a ji yanda zance ya kaya. Murmushi ta yi sannan ta ce baka san yanda yaro na yake zuwa ya zauna min ba. Ko da bai furta ba amma nakan gane nufin shi. To ai mun tsaye da zance da iyayen yarinyar amma muna so yaron su daidaita kansu yanda abin zai zo cikin sauki to Allah ya sanya alkhairi a ciki da Amiya Amsa suna cikin zancen sai ga MG ya shigo da sallama Amsa suka yi sannan ya samu waje ya zauna gaida su ya suka amsa zama yayi anan mai martaba ya labarta masa yanda suka yi da mahaifin yarinyar wani irin faduwa gaban sa idan shi yana shakkar tunkararta bai san me zai faru ba murmushi ya kakalo sannan ya musu sallama da godiya ya fice ya yanke shawara jibi tunkararta kawai dan ya san ran na mai muhimmanci ne a rayuwarta da safe su Amira da mama suka fara shiri je tai duk duniya garin babu dadi daga ita har Hamida dan da tafiyar da hannun za a yi amma ta fasa ba ta son abin da sai hada ta da Najib ko kadan kuma ta san har inda ta tafi za su iya haduwa bibi yanzu jibi ne fa birthday dina Wednesday amma ba za ki zauna ba sorry babe wallahi mamci ta takura ni ma ban so koma ba ba da ran su ya so bako suka sallama su Amira suka tafi kuma duka bakin sun watse sai dai dade ku haka suka ji wani iri babu Amira a ranar sun yi bacci sosai wanda tunda aka fara bikin ba su same shi ba washe gari suka je suka yi order duk wani abin da za su bukata gobe gurin birthday bata nufi ko ina ba sai garden ta zauna akan restin ciya sai kuka take kamar wanda dai shi aka aiko ta duniya sosai suke zurga zurga dan ganin sun kammala komai kafin gobe dan gobe da yamma suke yin celebrating na birthday din a gidan suke son yin celebrating na birthday din a gidan wanda Hindu umma ta kira wanda za su yi decorating a wajen with pink and white flowers curtains and balloons sannan suka yi ordering two birthday cake pink color mixing with white da kuma golden color sai kuma cupcakes da suka yi ordering so sai suke tsara yadda gobe zai kasance sun je an wanke mata kai ita da Hamida amma bata sa relaxer ba sai suka je shopping a nan ne suka sayo kayan da za su sa abubuwa ba su kammala ba sai karfe 9 na dare sannan suka samu suka gama wasu abubuwa sai a lokacin ta samu dama ta kira Labba ta sheda mata shi ta yi bata kira ta sun yi komai tare ba ce mata tai akan ta yi hakuri taga taga jini da hidiman biki yasa sallama suka yi ta sheda mata gobe da safe da ta iso dakin ummi ta nufa ta same ta da murna ummi gobe ba birthday din hanna cikin fara'a ummi ta ce to gobe sai mu shiga kasuwa mata shopping na gift ko ummi mu je yau mana gobe ba da sassafe nake son zuwa cikin murmushi ta kara da cewa yanzu fa ta rada wuce ki bari gobe kin ji to kawai ta amsa ta fice ba da ranta ya so ba yan tsoraron mutane aka fara fada dan ba sa so su wuce 15 a wajen a sun yi yawa suka yi 20 a sun yi yawa a sun so dai suka yi 20 bace suka kwanta ran sun gaji lilis kusan karfe 10 ta ji wayan tana rangin cikin magagin bace ta duba kawai sai ta ga number din Najib ne kasa fikin tai har ya katse can kusan bayan minti 30 aka sake kira kawai lokacin ma har barci ya kara daukanta dan kiran farko ma ba wai ta gama fahimtar mai kiran bane tura wayan tai kasan filo ba tare ta duba ba a haka ra aka dauki tsawon awa biyu ana yi ba a kira sai bayan minti 30 ba tare ta duba ba a lokacin Shabi ta buga daidai lokacin message shigo wayan wanda bata damu ta duba ba cikin bacci ta zara wayan ta yi switch na ta off Najib na kwanci a dakin sa yaje yana son ji muryar ta haka kawai wanda bai san dalili ba yayi daure ya kasa shine dalilin da yasa ya daga waya kira ta ko da ya kira ta yaga bata dauka ba har yi mata kusan 3 miss calls bata fikin ba yasa shi hakura ya kashe wayan gabaki daya sanin gajiya ne yasa su makara har kusan karfe 6 na asuba babu wanda ya tashi cikin su hana shi ma ta dan bude idanu wanda sannan ta mayar ta lamshi bata fi 1 minute da rufe ido ba sai ga ta rufe a kasa ta fadu wanda hakan yasa Hamida miki ya zaune babu shiri tunda ta ji karar faduwa waike Hamida ta fara yayin da ta kuma hanna ina hankalinta na kan neman wayan da take tunawa da tayi an turo mata message bata duba ba yasa ta wannan faduwar tana da tabbacin babu mai turo mata message a wannan lokacin kuma irin wannan rana in ba shi ba filo ta daga aiko sai ga wayan tana budiya ta ga message ai cikin ihu ta ce oh my god it is that number again message ta gani kamar haka happy birthday John it is time saurun koma tayi ta bude na wancan shekarar shi ma dai message ne kamar haka happy birthday John one year remaining tunanin ta zauna ne mai hakan yake nufi da it is time lokacin menene ita ta san dai shekarun ta biyar da wannan number ta fara mata message tun ana happy birthday har ya dawo it is time to a lokacin menene ake kirga mata iya kira ta yi kira amma bata samu mai namba din ba har kamfani na line MTN ta je dan ta bincike an shaida mata cewa line sai bayan shekara ake amfani da shi
shi kuma shi layin ba a tracking kuma lokacin da aka fada mata ana bude shi ne lokacin birthday dinta zama ta ya bakin gado tai tagumi kawai can kuma sai maganar captain Bala ya fado mata karki da mukin kusan sanin dalilin da yasa muke bibiyar ki lokacin kalilan ne ya rige wanda zai amsa miki tambayoyin ki yana nan zuwa tunani ne fil aranta da tagumi kamar kuma wanda aka tsikara ta tashi gobe tai hanyar waje Hamida da take kokarin ka Hamida da take kallanta tun lokacin da take neme-neme ita ma ta fita a gobe ta bita bata tsaya ba sai da ta zo gate sannan ta tsaya lokacin Hamida ta iso hani ina zaki fita silifin wani sinifa a jikinki bata saurare ta ba ta bude kofar da yake jikin gate din ta sa kai ta fita gashi lokacin gari bai waye ba ko daga sallah ba a fito ba to Habike surprise tana bude kofar ta ci karo da katoton gift a jikin kofar dauka kawai tai ta tsaya duba gefe da gefe bata ga kowa ba hakan yasa ta juya zuwa ciki Hamida ma ta juya ta bita suna shiga daki ta ajiye akan gado tai tola danyen alwala tana fitowa ta samu Hamida na jiranta tsara hannun tai da tambayar shin waye aje wannan katon gift din a wajen murmushi tai ni ma ban sani ba abinda na sani ne kawai duk shekaran da zan yi birthday sai an ajiye min gift da asubahi a kofar gidan da nake tana fadin haka ta juya ta dauki sallaya da himar ta fara sallah MJ bai bar kofar gidan ba sai da ya ga ta fito ta dauki gift din tukunne ta da mota ya wuce bayan ta idar da sallah ne ta fara duba message da suka shigo wayanta bubudiya ta fara yi sannan ta duba message da suka shigo wayanta har da message na su Amira su ya Jalal mutane barkatai dai sannan ta bude data nan ma message kamar za su cinye ta rufewa kawai ta yi ta kwanta bacci abinta labace ta tashi ta daga bacci kusan 9 AM cikin magagin bacci tace labba har kin iso eh ni da ummi ne ke ni ummi ne ma ta tsaye da ni da tun 7 AM zan iso fa baby is you are wake up ki daina wannan baccin mu je mu san abin yi mikewa tai ta shiga ban daki tai brush sannan tai wanka ta fito doguwar riga kawai ta zura ta kalle labba da Hamida sannan tace sai ina mu ɗebi drinks mu kai gidan aunty sai mu dawo okay suka tashi drinks din suka diba a store suka wuce wanda babu shi za su tsaya su siya ba su suka gama zarga zarga ba sai karfe 1 lokacin 4 za a fara kuma ba su karbo cake ba to aka gama decoration komai sai da suka yi la'asar suka fara shiri makeup artist aka kira ta musu simple makeup sai kuma aka yi rolling kai da dan karamin veil tayi matakar kyau gown din da ta sa golden ne sai aka yi rolling da dark pink navel tayi matakar kyau sun fara yin abin su babu wani hayaniya dan ba su yi yawa ba daga salon da yake tafiya sai ya yi Jalal da Salman da kuma sauran cousin din su an yi birthday party lafiya kowa ya gama ya tafi 6 PM daidai suka gama a lokacin labba ta dage sai sun je gidan su da yake tana cikin farin ciki ba mu musu suka wuce ummi suka samu a falo tana jiran su tana kallon su ta taso ta rungume hannu tana ganin su ta taso ta rungume hannu habibti Allah ya karo shekaru masu yawa cikin jin kunya tace amin dakin labba suka wuce alwala suka yi sallar magariba nan ma labba ta matsa ta tashi wai ta tashi ta shiga wanka tashi tai ta shiga bayan ta fito ta samu babu kowa sai wata farar gown mai red flowers mai kyan gaske ba ta da nauyi da mamaki ta sai a kallonta tun sai labba ta bude kofa au baki sa ba mu fa mun shirya ta mu yana sha please get ready cikin kallonta kuma ta ce me za a yi ita sai surprise ke ne kisa kawai hanna dai bata karu magana ba ta saka kawai wata yar budurwa ce ta shigo da kit na makeup a hannunta zaunar da ita tai ta fara mata makeup sosai tai kyau da yake ba wani makeup aka yi mata mai tsayi ba ta mata rolling da jambel wani farin kyalle Hamida ta shigo da shi a hannunta ta rufewa hannun fuska ta ja hannunta zuwa mota labba ne ta ja motar suka tafi suna isa aka bude motar ta ja hannunta zuwa wani fili da aka masa decorating da fari da jam balloons sai wata wuta da take tashi na decoration ta bayanta da labba ta zaga ta bude mata fuska bata san lokacin da ta ce oh my god tana fadin haka tai wajen tana wage tana dubawa ummi ta karasu wajen ita da wata wanda kana kallo ka san irta ce afiya ce cikin farin ciki suka rungume ta suna mata happy birthday wasu masu aiki ne suka ringa jera abubuwa a wajen na ciye-ciye da na shaye-shaye kamar dai wanda aka yi shirin yin proposal a wajen wani dan karamin kish ummi ta mika mata sannan ta juya afiya ma ta mika mata ita ma ta juya labba ne ta zo daidai kunnanta ta ce sakin zo kallon ta mu hannu ta mata bata samu dama ta mata tambaya ba labban tai saurin jan hannun Hamida suka bar wajen wani irin kamshi ne ya ringa ziyartar hancinta juyawar da za ta yi ta hangi MG sanye da bakin jeans da jan t-shirt gabanta ne ya hau faduwa nan take jikinta ya dauki bari to masu sauraro ramu kwana nan sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba zamu dora daga inda muka tsaya duk da cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da ƙayatarwa da fadakar da ku masu sauraro wato tashar Ayusha TV ta muke karanto muku wannan zazzafar littafi mai fadakarwa da nishadantar da ku littafi mai suna bibiya ta ake yi
da marubuciya Zainab Bawa wanda ni jagorar shirin Nabila Aliyu tudun wadawa to Nabilan Silop anti SNS nake karantowa ku dai masu sauraro kada ku manta ku danna mana subscribe like tare da lasa alamar kararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode.